Allah ka saka aga watan ga na sallah. Allah ka sa abaman ga da waya Allah. Allah ka saka aga watan ga na sallah. Allah ka sa abaman ga waya. Ka saurara mutane. A sakan. Lalle ma yaron ga din ɗaya ba ai ma ɗinkin sallah ba ka so azumi ya dawo baya to bai dawo. To bai dawo ja irin banza sadaka ma zai yi da tuwayen da na ɗinka ma wallah. Oh my God. So ka ga farin ciki na to ka danna subscribe. Kana ka danna ƙararrawa. Ka san baɗo mana da like haka ka sa na farin ciki sosai. Sa'annan ka san baɗo mana da sharhi. Kuma ai sharing muna godiya sosai. Tun ayyuka kokari ga ma Instagram da TikTok. Mun gode.